Kare abokai ina baku labari. Nan shekaran jiya, nan cikin garin gama. Ina baka labari. Aljanu na son kaddara cikin gida ne. Aljanu sun ka bashi kashi da shi da iyali ne. Babu kama hannu yaro. Gaba ɗaya fuska ta taso sun da ne da shi da iyali ya babu kama. Ka kusan gari dai su Allah dai sawa. Amma dai biri ya kawo da mutum. Yanzu haka je ina taya. Kawai ni ji ana taya bayana. Nan jiya. Kuma yan jiyo ban ganin kuwa. Ai. An yi matan shekaran yadda na yi ta wurin hira wai kawai in shigo kwana ne ko gidan mu sun yi hada yaro wai. Kai kuma. Wai mu to mu yi kokowa. Yaro karami. Ko ga mai kawai ne ta baki. Kawai na shiga gida wajen na zan yi ko hasa. Cikin ko cikin mai cikin gidanka. Kawai mu kira da ni shiga cikin ɗakin kwanta. Ai. Zaki Allah ke baka abinci. Wallahi gari ya lalace mana gaba ɗaya da aljannu. Ai ina ji ta hanya na biyo ni ji kuna aka magana. Ni dai gaba ɗaya tsoro gare ku. Haka nan ba kana batun kwance da taya. iyalinka aka wa marinka baka gani wanda ka baka gashi. Kuna samari tsoro gare harka ta lalace. Ba ku san tanadin da mai gari yayi ba. Mai gari. Tanadin da mai gari yayi ya sa kai cikin wannan wanga gari namu. Yayi wani abu. Ya wani abu. Kayan ma ya sa kai kaka ne da ya wuce sai da ya fara sawa sannan shi ma shekaran jiya ma mun taya da shi sannan mun ka sa wanga kai ko aljani ya shigo garin ga sai dai ya koni ba kan aljani ba komi na ta shigo garin ga amma ku na ji kuna ta labari abubuwan da da ba su ba. Ni je ina taya kawai. Zahiri ya gani yanzu ga hili. Ko mu da addaci za ba mu ji tsoro balle ku da sabon jini haba. Ka dai gani ba. Abin yana bani mamaki. Ko ba ku yi makaranta ba ne yan yara? Makaranta babu wadda ba. Wallahi ni dai kai in dai mai garin na garin ga wallahi ko ni ban gudu nan da kun ka gane ni in dai ga mai gari da ran ga wallahi ko ni ban gudu har sai idan no. Cikin gida sai nika jin wani bakon abu wanda ni dai na daɗe ban ji irin wannan abu ba. Amma kuma ni na san garin ganau aljani iya kuskure ya rafo shi Allah su kana ji ya narke. na san abin da ya sa Lallai narkewa kana ganin narke da kasan ruwa da kasan awa gishiri ruwa. insha Allah To abinda ka ban mamaki dai kam ina cikin ɗaki sai na ji an yi pop ce inna lillahi. mutum ko kore A'a to ina ne in akwai mutum aikin ne ko hoton doki ko. To irin haka sai ɗan ji kuma shiru in ce ina ganin ɗan nema ko da aljani na ba ko na ya mutu. lalle Ya mutu ɗan nema. Lalle ya mutu. Ya mutu babu shi. Assalamu alaikum. ni ka faruwa ni ka faruwa Allah mun Wallahi mai gari. yaran da suna magana Aljanu. sai ni ce musu tsaya ka iso ya ni wallahi can ma ni baro sanda ta ni yanzu ba san abin da zan yi ba la ilaha illallah tsaya ka jiya ne ya faɗa maka ni ho maganar aljanni ho ba ni son ina jin ta gari na saboda tare da kai mun ka zo bakin gulbi can ƙarshen gari me gari Wala sarki su ma na uku bayan kawo to ka. wannan babu matsala za mu duba insha Allah amma idan ya abin da son faɗa maka ka san akwai wanda an kai min farbe su ne shekaran jiya tare da kai mun ka irce na sani to Allah na tuba mi haka tsoro ga aljanni shi Akwai su wallahi akwai su gari. har yanzu Akwai su. duk yanke su za a yi. gidaje. no.